Hukumar da ke sa ido kan zirga-zirgar jiragen sama ta Rasha, Rosabestia, ta bayyana cewa wani karamin jirgin fasinja da ke kan hanyar ta zuwa Moscow daga India ya yi batan dabo. Ana zaton jirgin ya faɗi ne a wani tsauni da ke arewa maso gabashin Afghanistan. Jirgin saman ya yi hatsari ne a lardin Badakhshan wanda ke da iyaka da China da kuma Tajikistan da Pakistan a ranar Lahadin nan, sai dai babu tabbacin kan daidai wurin da jirgin ya faɗi. Isa Randawa, RMC Hausa Times. Haisas, manhaja ɗaya da ta zama mafita ga jama'ar Najeriya na birane da karkara don samun ganawa da likitocin da ke kan aiki a kowane lokaci ta manhajar Haisas da ke maraba da kowa da kowa. Ku sauke manhajar Haisas a cikin wayoyinku don kasancewa da likita a kowane lokaci kuke buƙatar hakan. Haisas, manhajar Abu Arifa Integrated Ventures ta zo muku da sabon salo inda za ku yi rijista sau ɗaya a tsawon shekara ɗaya. Kuna cin gajiyar rijistar da kuka yi. Bugu da ƙari, kowa ma zai iya rijista da Haisas app don samun ƙwararrun likitocin da za su duba lamuran ku na lafiya, kama daga asibitoci masu zaman kansu, asibitocin gwamnati da kuma ma'aikatan gwamnati da sauran masana'antu. Kowa ma zai iya rijista da Haisas don kula da lafiya a cikin hanzari. Haisas na duba kowane irin damuwar ku, kama daga ciwon kai, ciwon kafa, zazzabi, ciwon kwada, ciwon ciki, ciwon zuciya, ciwon ido ko kunne, ciwon da ke damun yara da manya da dai sauransu. Hanzarta zuwa Play Store don sauke manhajar Haisas ta Abu Arifa Integrated Ventures don yi rijista a matsayinka na mai son kula da lafiya ta hanyar tuntuɓar ƙwararrun likitoci, ko kuma kai tsaye a kira su ta lambar waya kamar haka: alamar tarawa 234-70-62-67-3391, ko kuma a yi magana da su ta manhajar WhatsApp a alamar tarawa 234-90-99-76-3994.